Batun buɗe wani gidan rawa na halal a birnin Jidda na ƙasar Saudiyya ya mamaye shafukan sada zumunta na ƙasar, inda mutane da dama ke bayyana ra'ayoyinsu kan haka. Wani gidan rawa na birnin Dubai a ƙasar haɗaɗɗiyar daular Larabawa mai suna White ne ya sanar da buɗe sabon gidan rawar da ya kira Halal Disco a Jidda a ranar Alhamis. Kafofin yaɗa labarai na ƙasar sun tabbatar da buɗe gidan rawar, wanda suka ce tsarinsa ya yi kama sosai da gidan casu na dare da aka sani, sai dai kuma ba za a dinga shan barasa a wajen ba. Ana ganin wannan lamarin dai a matsayin irin sauye-sauyen da ake yi a ɓangaren nishaɗantarwa na ƙasar a ƙarƙashin jagorancin Yarima mai jiran gado Muhammad Ibn Salman. Wannan batu dai ya raba kan 'yan ƙasar biyu, inda wasu suka tunzura da labarin tare da yin Allah wadai da matakin gwamnati na ba da damar buɗe gidan rawa a ƙasar. Amma a ɗaya ɓangaren wasu murna suke da samun gidan rawa irinsa na farko a ƙasar. Wani mai amfani da Twitter ya rubuta cewa gidan rawa a Jidda wannan ne lokacin da mumini zai so a ce ya mutu da ya ga irin wannan lamarin.